Wani gida sarautar mata. Kin yadda kika ƙara kyau kuwa? Ban san zagi. Kamar ya. Allah ƙara ki wannan cikin gaskiya miki kyau fa. Sai sun me ce? A me ce? Sai ka daina kallon shi kana ba shi tsoro da wannan gemu. Shi dan baban ya ce in daina kallon shi? Mana. To ta ya dan baba yi magana haka? Ka faɗa wa baban ka ya kai magana a haka. Ko ya ce miya ka kake yi? Sai kana ba shi tsoro da wannan gemun naka. Kamar yana da gemu na. Shi ta ya namiji na mutum na ciki yaro na ciki zaki ce yana kallon shi. Sai zai ce wai wallahi shi ka zai shi tsallon kwaɗo. Sai na tsallon kwaɗo in ji shi kuma yana cikin yake magana? Gaskiya ba zan yi ba. Na rantsi sai ka yi. Na rantsi sai ka yi. Na zama dole. A ƙasa. Biyu. Allah ya Sai uku za ka yi.